Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na mai suna amfani da wayar Android a matakin farko. A yau insha Allahu za mu kawo muku yanda ake buɗe Gmail account wato Google account a kashi na biyu. Kamar yadda muka kawo muku kashi na ɗaya mun ga an sosa, shi yasa yanzu muka kawo muku kashi na biyu. Don Allah idan baka yi mana subscribe ba, da Allah ka bi wannan link ɗin ka je ka yi subscribe domin samu duk wani sabon tutorial da muka kawo ka same sa. Ga yanda ake yin subscribe ɗin, za ga wani wuri da jan rubutu in ka buɗe media ta browser ka, kana taɓa shi shikenan ka yi subscribe. Mun gode, mun gode, mun gode. Bara mu fara. Bayan ka buɗe browser ɗinka zai baka confirmation code kamar haka. To a nan gurin za ka jira, za su turo ma da saƙo kamar yadda kuka gani 119797. To a nan gurin sai mu sa 119797 shine confirmation code ɗinmu na verify. Sai mu taɓa verify ɗinmu. Idan mun taɓa za mu ga ya sa malam welcome to Google account. Zai sa mana lamba ta, zai tambaye ni mace ne ko namiji, in sa male. Shekarun haihuwa ta in a January ne zan sa January, first day da shekara ta misali 1999. Shikenan zan ci gaba, zai sake kai ni gunda zai ce in kawo alternative Gmail ɗina, sai in sa ko na abokina ko wani Gmail ɗin nawa wanda ko da na yi manto wani abu a cikin wannan Gmail nawa ya rufe, to zan bi ta wancan Gmail ɗin na buɗe sa. Shi yasa ake son ka sa wanda ka san ba za ka samu matsala da Gmail ɗinsa ba. Bayan na saka wannan Gmail ɗin, to a gaba zai bani cewa na yi next. To yin taɓa next ɗina, zai jira, zai kawo ni wannan gurin. Zai ce receive video call and message da sauransu, zan ce yes. Sai in ci gaba, nan gurin kuma zan ce agree, na yadda da duk wasu dokokinsu. In ban yadda ba zan karanta, in na yadda yin sa agree. Bayan na yi agree shikenan Gmail ɗina ya zama complete. Za ka ga sun sa welcome to wani. Zai baka abubuwan da kake son ka yi da su ga su nan. Shikenan ka gama mallakar Gmail. Mun gode.